Assalamu alaikum warahmatullahi, da fatar kowa ya tashi lafiya. A cikin wannan bidiyo namu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi upgrading Spark balance ɗinku zuwa ga leaderboard. Kamar yadda kuka sani wannan project na Circle ba a daɗe da launching ɗin shi ba, kuma yana amfani da wani abu da ake ce ma leaderboard kamar yadda Pintofia ke yi, wanda yake waɗanda suka yi tofin leaderboard za a dinga ba su kyautar ton a duk wata. Bari mu yi clicking inda aka rubuta top ɗin nan saboda ku ga misali. So kun ga wannan leaderboard kenan, wanda yake number 1 a leaderboard kun gan shi ne Engineer Adam, na biyu Muhammad Kinkashi, na uku Abdullahi Amdas da sauransu dai. So kamar yadda kuka ga wannan shine ton allocation ɗin da aka ma wanda yake na ɗaya 175 ton, na biyu 100 ton, na uku 75, na huɗu 50, na biyar 50, na shidda 20, kun gani and so on. So waɗannan su ne ake ce ma Spark balance. Ga su nan. Lokacin da ka zo ka yi daily task, idan ka yi performing waɗannan daily task ko kuma ka yi invitation, za a baka commission na 3% na earning ɗin downline ɗinka. So waɗannan 3% su ne da kuma coin ɗin da ka samu wurin task su ne za a sama nan Spark balance. So ana buƙatar su zo nan leaderboard, saboda sai sun zo leaderboard ne za su zama za a yi counting ɗinsu a matsayin coin har a yi ranking ɗinka a cikin leaderboard. So idan kana son su zo leaderboard za ka zo nan upgrade this place, za ka taɓa wannan upgrade. So idan muka taɓa wannan upgrade, wannan abin da kuke gani a rotating ɗin shi ake yi wannan. Idan ka yi holding ɗin wannan wurin ka ja, zai zo, za ka iya haɗe shi gaba ɗaya. So wannan percent da kuke gani success rate ne. Wannan abin ga shi nan, wannan baƙin line, idan daga nan zuwa nan ya kasance sun yi crossing sun tsaya cikin baƙin line nan, sun yi crossing sun tsaya cikin baƙin layi, either farkon shi ko tsakiya ko ina, in dai ya kasance wani part na wannan yellow yana ya hau baƙin layin nan, to ya zama ka yi succeeding kenan, za a baka amount ɗin da aka nuna ma. Idan kuma ya kasance ya fita daga layi ko kuma bai kawo layi ba, ya kasance wannan part wanda ba yellow ba shi ya hau layi, to ya zama ka yi failing kenan. So wannan abin da yake nufi, idan muka sa 100 nan misali, mu sa 100 Spark, so kun ga tun da 40% ne success ɗinmu, to za a yi multiplying, za a ƙara mana 60% na abin da muka yi, sorry. Yanzu idan na sa 100 ni bar shi a 40%, return ɗin da zan samu shine 250, amma dai success rate ɗina 40% ne. Kun gane? Amma idan na matso da shi ya dawo 50%, to in na sa 100 zan samu multiply by 2, zan samu 200. In dai ya kasance wannan yellow ya hau wanga line. Bari in ɗan gwada saboda ku gani. Sai in taɓa upgrade. So kun ga zai yi rolling. So kun ga abin da nake gaya muku kenan. Kun ga wannan yellow bai hau baƙin layin gaba, yana out of baƙin layi. Wannan farfarin shi ne ya hau baƙin layi daidai nan wurin. So ya zama na yi failing kenan. 100 Spark ɗina sun tafi kenan, na yi failing. Ba za a sami komi cikin leaderboard ɗina ba. So to avoid irin wannan, idan mutum na son mutum baya son ya yi failing, kana son duk wanda ka yi ya yi succeeding, za ka ja wannan abin. Wannan za ka jawo shi sai ka haɗe shi nan. Sai wannan balance ya dawo daidai da wanda ka sa a nan. Kun fahimta? So yanzu zan ja wannan. Idan na ja shi, na ja, ya dawo 100. Kun ga wannan ya zama 100, wannan ya zama 100. In 1000 ne na sa, wancan zai zama 1000, wannan ma zai zama 1000. Bari in nuna muku. Idan na sa 1 zai zama 11. Idan na sa 122 ko ina zai zama 122. In na sa 200 ko ina zai zama 200. So yanzu da na yi upgrading, definitely zan yi succeeding. Zai je successful, ba zai yi failing ba. Saboda ban bar
kun gani ko ban bar gap na failing ba, gaba ɗaya duka na sa yellow ban bar white ba, amma kuma wannan iya abin da na sa iya shi zan samu, ba za a ƙara min ba. So idan mutum na son a ƙara mai dole sai ya, amma mostly ni gaskiya ina yi ne a 70%. Mostly ina yi a 70%. Sai in bar wannan yellow ya kasance ya fi yawa, wannan white ya zama kaɗan. So idan na yi haka ina sa ran cewa zai wahala ya rotating ya tsaya ba daidai yellow ba. Yauwa kun ga na sa 100 na samu 142 sai in yi claiming, sai in sake taɓa upgrade. Mostly dai da wannan nake yi gaskiya ne. Kun ga ya je success sai in yi claiming. So duk waɗanda nake claiming ɗin ana samun su a leaderboard. Kun ga yanzu a leaderboard ni ne na 28,000. I'm quite far. So wannan shine ga balance ɗina na waɗanda ne after na upgrading waɗanda ake sako min a leaderboard ɗina su ne nan. Shi kuma waɗanda kuke gani a nan shine spark balance ɗina wanda yake ba riga na tura su a leaderboard ba. So wannan shine yadda ake amfani da cycle. Sannan shi ba mining ake yi ba inda ake tap, ba inda kake yin tap. Daga referral ne sai kuma wannan daily earning, daily task. Waɗannan daily task kamar yadda kuke gani waɗannan ƙwara uku suna buƙatar wannan sai ka yi boosting channel, sai kana da Telegram Premium, wannan sai ka yi transaction, wannan kuma shi ma also sai ka yi transaction. Shi kuma wannan invitation ne idan ka yi inviting mutum 10 a kowace rana za a baka 5,000 spark balance. Su kuma saura da kuke gani waɗannan free ne. Follow cycle on Telegram, sai share in story, follow cycle on Twitter, sai subscribe to our YouTube channel. Kun ga yau na yi subscribing waɗannan abubuwan, follow cycle on Telegram, follow on Twitter, subscribe to YouTube channel. Kun san abubuwa ne waɗanda yake so ɗaya ake yin su, amma kuma za su ci gaba da repeating ɗinsu. Yau tun jiya na yi following ko kuma in ce tun ranar da na yi register, ranar da na fara cycle na yi following, amma a kowace rana za su sake dawowa da task ɗin. Abin da kawai kake buƙata za ka taɓa wurin subscribe to YouTube channel ɗin nan misali, kawai zai yi redirecting ɗinka zuwa YouTube channel. Dama ka riga ka yi subscribing kawai sai ka dawo. Za ka ga cewa an sama check mark an baka coin ɗin da cycle points ɗin da ake bayarwa ga wannan task. So ina fatar cewa kowa ya fahimta a yi spinning lafiya.